Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da wannan warhaka. Naku har kullum PC Shamsu Sale Abdullahi. A yau darasin da zan gabatar maku shine a darasi a bisa yanda za ka iya gano nambobinka da ka taɓa mallaka a Koda sun kai shekara 10 da bacewa, idan dai har ka taɓa buɗe Facebook account a cikin wayarka. So fase in dai ka taɓa yin wannan abu, to wayannan lambobin suna nan a wajen ka, kai ne baka sani ba, suna a Facebook account ɗinka. Domin kowane Facebook account yana save lamba da kanshi. Abin da za ka yi shine kawai sai ka taɓa Facebook account haka. In ka taɓa Facebook account, gashi nan yana buɗewa yanzu kamar yadda kuke gani. Yawwa, idan Facebook account ya buɗe maka, ya kawo maka fuska haka, abu na biyu da za ka yi shine sai ka taɓa ainihin nan daga hannunka na dama. Za ka ga wasu alamomi guda 3 haka, wanda suke kara tsaye a kwance haka. Sai ka taɓa su. Idan ka taɓa su, zai buɗe maka kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana buɗewa. Yawwa, idan ya buɗe maka za ka ga fuskar ta fito haka kamar yadda kuke gani. Nan profile ɗina ne ga wanda za su iya nema na a Facebook, Abdullahi Sale Shamsu. Sai gashi nan za ka ga abubuwa daban. Idan ka taho ba inda za ka je, sai ka zo abin da ake ce ma settings. Za ka ga alamar wata janan number guda ɗaya ta yi. Sai ka taɓa gurin direct. In ka taɓa gurin, zai buɗe maka, zai kawo maka wata fuska daga baya kamar yadda kuke gani. Gashi nan personal information, translate for post, font size, gasu nan dai abubuwa daban, security. So sai ka taho ƙasa kawai direct, ba wani ɓata lokaci za ka yi. Idan ka zo ƙasa, za ka ga abubuwa guda biyu gasu nan, su ne muhimmanci. Akwai contact uploading, akwai import contact. Shi contact uploading shine idan baka taɓa yi ba can baya, sai ka taɓa shi, dukkan nambobin da ke cikin wayarka zai sa su a cikin Facebook account ya rika. Shi kuma contact importing shine wanda daman akwai nambobin kana so ka dawo da su a cikin waya, sai ka taɓa shi. Kamar yanzu idan kuka gani, kamar ni na taɓa yi kenan, sai ka taɓa import haka. In ka taɓa import, zai tsaya, zai buɗe maka kamar yadda kuke gani. Importing contact yana nuna haka. Idan ya gama zai gama kamar yadda kuke gani. Gasu nan, wannan su ne lambobi na, wayanda wasu daga cikinsu sun kai shekara 11 a cikin wannan Facebook account ɗin da kuke gani. Tuni ni kaina ban taɓa sanin da wannan abun ba, sai sati 3 da ya wuce baya nake gano wannan abun wajen bincike na. Kamar in baku misali, kun ganin nambobi ne gasu nan gurerin Abdul Monogu, Abdul Basid, Abdul Masjid, gasu nan da misali. Kamar sai in yi maku misali da kamar walance maku, kamar wannan Abu K Soli. In ka taɓa haka, za a yi maka show contact information kamar yadda kuke ganin ga namban shi nan guraren. Wannan ita ce hanyar da za ku iya bi ku gano nambobinku wanda kuka rasa shekaru da yawa daga baya. Amma da Allah, abin da nake so ku yi man subscribe, don Allah ku danna alamar ƙarƙararrawa domin ci gaba na da ku baki ɗaya.